subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mai suna, mai suna, ‘yan mata. Mai tafiya zan so ki tsaya ki ji, ƙauna da su suke taɓa zuciya. Masoya zo ki mini tallafi. Masoyiya a koda yaushe ina zan ganki ne, sanki ya sace mini zuciya. Sautin muryarki yana ratsa kunnuwa, duk inda zan ji dole na waiwaya. Idanuwa na kwakeci suke gani, ƙaunarki ta shiga gurbin zuciya. Gimbiya ke ce sarauniya, in na rasa ki ba zan taɓa rayuwa ba, kila ma ki gaba ne a duniya. So da ƙaunar ki na da wanzuwa a zuciya tuna da ke. A yanzu ne duka kaf na bincika, samun kamar ke a mata ba yake. Duk inda zani da ke zan yi tutiya, gado magautanmu yau muka tsallake. A zuciyata ba ni da damuwa, 'yan uwana duka sun san da ke. Sai da ke aure na da ke, ran bikin mu taro za a yi, gagarumi wanda ba a yi kamar sa ba. Sulusi baban soyayya ne. नमस्कार मित्रों, फाइनली वो शुभ घड़ी आ चुकी है जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जी हाँ, तस्वीर में दिख रहे इस हैंडसम शख्स ने अपने लिए